wani ba shine iko da abokanansa, shine da kansa, kuma har gobe abokanansa suna son sa, har gobe ba su wani mutum da suke so kamar sa. Assalamu alaikum. Na baba kunce Tijjani Asase, na ji bayananka duka, kuma duk abin da ka faɗa a cikin bayananka gaskiya ya fi yawa ma, amma dai akwai gyara da yawa. Hakikanin gaskiya ba mu taɓa son wani mutum a masana'antar fim kamar Adamu ba, ban mu taɓa ba. Gaskiya ne kun nuna min soyayya, kun so ni sosai sosai, amma ni ma na so ku, kuma soyayyar da na yi muku na rantse da darajar ma'aiki ba ku yi min irin ta ba. Sannan kada ka manta Tijjani, a wannan lokacin ku na miƙa wa rayuwata, saboda shekaru na wannan lokacin ba su da yawa, rayuwata a hannunku take. Abin da kuka gani kuka zo ka ce min kun gani, na yadda kun gani. Abin da kuka je kuka jiyo kuka zo ka ce min kun jiyo, na yadda ko gaskiya ne ko ba gaskiya bane. Duk wanda kuka nuna min kuce makiyina ne, na yadda makiyina ne. Duk wanda kuka nuna min kuce masoyina ne, na yadda masoyina ne. Kenan idan har nayi wasu kurakurai a wannan lokacin, to ku ne sila, saboda ni ban san komai ba sai yadda kuka yi da ni. Duk wanda yake cikin masana'antar Kano ya san wannan lokacin. Wannan kenan, so babu ƙarya a wannan bangaren. Babana bai taɓa son wani mutum yadda ya so Adamu ba a Jarumai, haka mahaifiyata. Amma Adamu bai zo ya yi min gaisuwar mutuwar babana ba. Adamu bai zo ya yi min gaisuwar mutuwar babata ba. Bai zo ya ce yaya haƙurin hajiya ba, har ƙofar gida. Iyayenka sun Allah ya musu rasuwa, ban zo na yi maka ta'aziyya ba. Sai dai a lokacin ina tsammanin ka manta cewa ina da problem da gwamnatin Kano, ina on target, ana targeting dina wannan lokacin. Saboda lokacin ne ba zan manta ba, idan na hau stage ranar sallah in ana wasannin sallah sai na fara yin wakar Adam Zango mai gari. Na ce in na ga dama zan ce a gidan Kwankwasa zan kwana, a gidan Abba zan kwana, a gidan Sarki zan kwana. Lokacin Sarki Sunusi Lamido ne. Sai aka kira ni aka ce min to wannan abin da kake faɗa ya zama matsala, za a kama ka. Wannan dalilin yasa na ɗauki kafa zuwa Kano. Na kira ka kuma a waya ne maka ta'aziyya, na kira ka a waya ne maka ta'aziyya, na yi posting ne maka ta'aziyya, saboda shine kadai abin da zan iya yi a wannan lokacin. Daga baya na zo na fara shiga Kano, kuma kada ka manta lokacin da kai gobara har gidanka na je, kuma har gudunmawa na ɗauka na baka. A lokacin ina da ikon da zan iya zuwa, don haka ina ga kamar da na kira ka ne maka ta'aziyya ne posting kamar nayi gwanintan abin da nake ganin zan iya wannan lokacin, so ashe ni ban sani ba, ban yi gwaninta ba. Wannan kenan. Kun samu matsala da Sunusi, wanda a wannan lokacin kuna yin aikin a duniya. Matsala dai ban san daga inda ta faru ba, abin da na ji Sunusi ya faɗa min da wanda ka faɗa min kowanne da bambanci. Na ɗauki kafa na taho har ofis ɗinka nake ce maka ga abin da yake faruwa, kuma ga abin da naji kana faɗa a kaina, kana cewa kaza. Duk wanda ya zo sai ya gaya min cewa ai Tijjani na zagin ka, yana cewa kaza yana cewa kaza. Ban yadda ba abin yayi yawa har ofis ɗinka na zo. Ba kafin ma zo ofis ɗinka, ina gida na yi maka voice na ce Tijjani na ji ana cewa kaza da kaza, kana cewa ba iyayenka sun mutu ba ka so na yanzu, ba ka so na, iyayenka sun mutu ban zo na maka ta'aziyya ba. Na ce na yi kira ka a waya ne maka ta'aziyya, ban san har yanzu kana kullace da ni ba, amma dan girman Allah ka yi haƙuri, na ɗauki laifina, ka yi haƙuri. Na ɗauki kafata lokacin rikicinku da Sunusi edita, na je ofis ɗinka zan yi sasanci akan na san yadda kuka taso, mai gidan Sunusi ne kai, kayi masa komai, bai kamata haka a ci dangantakan nan ya lalace ba. A lokacin akwai wanda ya rasu a Kannywood, ba zan iya tuna wane ne ba, wanda ka fito kana kuka. Bayan rasuwan ne aka samu wannan matsala. Da yanzu na same ka nace Tijjani wane ya rasu, kai kuka, shin kana tunanin yanzu idan Sunusi ya faɗi ya mutu sai kuma ka je gidansu ka yi ta'aziyya? A lokacin ka ce da ka sani da kun daidaita kun ci gaba da rayuwa? Ita rayuwa dole ne sai kun saba wa juna. Zo mu zauna ne, zo mu saba, ya zama dole wannan. In dai dan adam ne kai to sai kun yi fada, ko da waye, da iyaye ma ana yin fada.
na ce maka dan Allah dan annabi duk a haƙura da wannan adaidaita ka ce san kai ba Sunusi har abada. Na ce yanzu babu wata hanya da za a iya zuwa ni yanzu in je in samu Sunusi ya kaskantar da kansa ya zo ya baka haƙuri ku da ku ci gaba da mu'amala. Ka ce kawai kai baka ma son wannan magana dan duk wanda ya zo maka da shi kai ka danna ashar ka ce duk wanda ya zo maka da wannan kaza sai kai kaza da kaza. Ce to Allah ya baka haƙuri, Allah ya tsare. Na ɗauko magana ta still na sake baka haƙuri akan maganan mahaifanka da Allah ya ɗauki ransu ban zo ba. Na ce Tijani duk abin da aka ce maka na faɗa ka yadda cewa na faɗa din, amma dan girman Allah kai haƙuri. Abun kunya ne a ji mu muna gaba. Ka ce wallahi ya wuce kaza da kaza da kaza. Wannan shine dalilin da na ce ba a yafiya a Kannywood. Duk abin da ka aikata na kuskure ko ka je ka ba mutum haƙuri zai ci gaba da ƙwallatanka a cikin masana'antar Kannywood, ba a yafiya. Dole sai na yi muku laifi, dole ne wannan sai na yi muku laifi, haka da haka dole sai kun yi min laifi. Ta zaman ne wannan, haka rayuwa take. Mu aje wannan maganar. Ina fata ka fahimci abin da na faɗa akan maganar wannan. Na baka hakuri ɗaya, na yi biyu, na yi uku, ban san cewa har yanzu kana da kullace da ni akai ba. Dan da baka kullace da ni ba za ka ɗauko maganar ka kawo shi media ba yanzu. Abu na ƙarshe kuma shine duk wayannan mutanen da ake zagi ake faɗan magana a kansu, Adamu ne ya shiga social media ice baya da bukata, baya son ganin kowa kusa da shi, baya bukatar mu, baya bukatar ganin kowa, ba mu da rana a gurinsa. Amma Adamu shi ya saki abokanansa, shi ne yake kallon kamar za su yi arziki, dole sai da shi za su yi arziki. Sai Allah da kansa sai ya ce baya bukata, sai suka tafi, sai kowa ya arziki, kowa sai Allah ya ruba masa asiri a cikinsu, kowa sai da Allah ya ruba masa asiri a cikinsu.